za ku ci amana iye? Da ka ci amana ta harkalla gara kai mun sata. Kuma kuka biyo ni domin ku karɓi sabon kaya ba ku bani kuɗaɗe na ba. Ko mutanen daga baya zan turo ɗaya mai gawo ku. Sai kuma wannan gaba ɗaya rayuwarsa a sheke wanda bai yarda da shi ba yake. To har ɗan uwansa ma bai bar shi a raye ba. Dan uwansa kuma? Shi zan ba ku labarin yadda rayuwarsa take tafiya. Ke wai kina ina ne? Aha, ina zuwa. Menene kike a ciki ne? Kayan ka zan wanke mana. Bacce ki daina wallar da kake ba? Ya kamata ka dinga rage murya. A gaban yaranka ne fa. Ina jinka. Amma da me yake kokarin ci? Kuma da gaske dan wannawa? To kada ku damu gani nan, ku samun ido a kansa. Ku kwantar da hankalinku, ba ta lokaci yanzu zan karasu. Kada ku wanda mu kanku kunji, shikenan. Kai yara, ku taso mu je maza. Wani aiki ne ya samu yanzu. Mu je maza. Ina ne kuma zaka je? Zan je aiki mana. Na kammala girki, ba za ka tsaya ka ci ba? Ba na da bukatar cin wani girkin ki. Dan waye na kake shirin zuwa? Zan je domin tona muku asiri. Ban gane zaka je domin tona mana asiri ba. Zan haɗa ku da jami'ai mana. Sai ka rayu zaka haɗa mu da jami'ai ba? Shi kuma wanda shine Ratis, yana aikata kisa babu wanda ya sa shi. Yana da wani dan uwa mai arziki, duk lokacin da bai bashi kuɗi ba sai ya yunkurin sheke shi. Wanda ya sa duk wanda ya gani da kuɗaɗe sai ya sheke shi ya kwashe kuɗaɗen. Waye, kai, me ya haka? Kai, ina so ka shiga taitayinka. Idan har ba za ka bani kuɗaɗe ba to tabbas zan shige ka. Domin baka da wani amfani illa ka bani kuɗaɗe, ka gane? A zuwa na biyu, tabbas sai na tabbatar da ka zama gawa. Kada ka bari na sake. Maza ka ɗebo kuɗaɗe ka bani.